initiative duka mata. Fatima gwani abun mata. Ta ce mu duba yanzu mata an kai warata. Ambassador ta ce da mu dai kyawun makoma. In an kashe maza a moye an kashe mata. Fatima gwani abun mata. In an kashe matasa ciwon ya je ga mata. Ambassador ta ce da mu dai kyawun makoma. In babu ilimi kasa an gama da
so ai